Isn't that sort of a little bit of... No. Kuma aka so su kuma ana ya goyi. Turan da abu yake gari dole ka zauna akwai masu kawo maka. Haka shugaban sanda suna ya zauna a yi ba wannan fiye. Waɗansu suna kaunar ka, waɗansu kuma neman ka suke da harbe shi. Abin haka yake, haka yi tafi har zama duk da yake da haba. Waɗansu ma rage ne na zumunci na yanku, amma tare da haka ba su gushe ba sai suka fitar da shi duk suna neman harbe shi da wani gaba. Waɗansu kuma daga cikin ɗan uwan suka ce ba za mu ba ku mutu muna numfashi ku na san muna da shi ba. Allahu Akbar. Duk da haka idan abin da za ka faɗa abin ne da ake gudun zama ba ka samu ilimi daga Allah ba. Amma ilimin da kuke ganin nan wannan shekara wannan shekara wannan shekara. Abu ne wanda yake fi ma za mu da nan. Ko da ke na kasance ba suna faɗan waɗansu maganganu irin waɗanda suke na al-bishara ko in gaya wa abokina ko in gaya wa almalina ko in rubuta da alƙalami amma akan samu wani yayi akan yi saɓa da baka amma ta ɓari godiya ga Allah. Wanda Allah kan ya yi shi a tsari wa malin mutum waɗanda suka yi maganganu duka na kyakkyawan mutu a wannan maulidi da aka fi maulidi na to na samu abin da zan faɗa ni ma ɗin ina da shi a ɓoye a kwance wanda nake kyakkyawan da kansa. Amma shi wa Abdullahi ɗan godiyo Allah ƙara maka rana. Shi ku gani ne a cikin abin da mafarki ke gani ga sha ne na gan shi na ji gwamnati ne na gani na shi da ni ne shi ba ta ga ne don ba ta ga a cikin wannan ɗaki ne na gaya ku ne kuma sun ɗauko kula da ra'ayin wacce ake ne muguwan wacce ya saukwa amma na riga na ga abin da shekaru da yawa
ban san fasarar ba, amma za a zato nake ko a can za a fata da ni. Don fasarar ba ke gane ta suna sun kwaka ni shi ko mene ne da ne ne. Allah kuma ya zaɓa ni. Sai na ga na ɗebe kuma je an yi wannan abu daga cikin al'amuran suna zaune a judicial. Da hanki an gano mun waina wacce da can ake kai mu saboda ina shugaban makaranta. Ina zaune kan kujera an kawo mun ɗan abincin da zan kalaci. Na sauka daga kan kujera. Wato ina zaune na ne har ma zan ci wani abinci. Sai kwana ji wannan kujera da nake zaune a kanta na sauka sai na ji ta bindiga. Fam! Sai ƙura. Oh,
talauta da alhamdulillah jami'a insha Allah tun ba kai baka kana ba ma kaka an budo wannan da zaka yi na mun ka takai da kai da gaba na mu mu shafi an ci Allah ne ya ne bai wa shi Usman gudun ma da rayuwar wannan Allah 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 to yan uwa a yanzu kuma za mu ga Maulana Amir Jish Allah kare da gare shi a halkokin bayar da karatu da ilmantarwa wanda shine afdalul qurun yace khairul qurun qarni ali al-abbas radiyallahu anhu to ga abbas anna daga ne kale yace kale nabi sallallahu alaihi wasallam inna allah laka al-khalqa dunya li khalqa waj'alani min khairihim insan yanda ka jimuti bishin su min khair qarni yan qarni su ثم تخير القبائل ثم قبيل ولي فجعلني من خير قبيلة ثم قبيلة ثم تخير البيوت ثم البيوت فجعلني من خير ثم تخير البيوت فأنا خيرهم نفسا مين نجيز نفسا وخيرهم بيتا مين نجيز كذون على عند ذاك شبوش وأن واسلة ابن أثبت ومن ثم قيل لمن يشتغل بالحديث نجمع aka ci wanda shi gane ilimin hadisi aka ce shi muhaddisu wa bi tawarifi wa lahuha ikhbari akhbari wanda shi gane hadisi da kuma gina ne ce shi akhbari ba muhaddisu ba ila alhadith akhas min alkhabari hadisi shi ne akhas da khabari wa kullu hadisi wato dukkan hadisi khabari ba aka ji وليس كل حديث حضر كيف؟ واصطلاحا إلا هكوى قيل مرادف للحديث أنت جديك الحديث كما قال النووي انفد النووي فلا إن المحدثين يسمون يسمون المرفوع إنسان عمد المرفوع بموقوف إنسان شرش أثر وقيل هو ما جاء عن الصحابة أنت شين أبن لغة صحابين يعني أن الأثر نعم جاء أثر يطلب على أنا ذكر سجا موقوفي ولا ان وجهه وتكيل فذكر ذا ان الاثر بقيه الشيء بقيه الشيء والخبر خبر ما يخبر به وما يخبر به الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله ربنا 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 الله
ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا ال